La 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 la. tsakanin babbar kalma ce gata gwanin daɗi a gurin furtawa soyayya. Tsakanin mu babbar kalma ce gata gwanin daɗi a gurin furtawa soyayya. In dai soyayya ce na baki tuntuni na tantance aurenki. Soyayya sa'a ce gana ki ni ma na yoda ce saminki. Idanu ba sa gajiyawa da kallon ki dare rana safiya burina mu kasance tare. In har ka san gaskiya kar kai ƙarya, ranar wanka cibiya ba ta buya. In dai na samu miya ban cin gaya, soyayya nan zan tsaya ban yin baya. Kai zan yi jira daddaren daɗewa, batun aure in ba kai ne ba ya zama labari. Kyawunki shi ne ya sani na soki a bar ƙaunata. Kyanki shi ne ya sani na soki zama matata. Kyanki wanda ya same ki shi ya zama dangata. Kyawunki wanda ya same ki yi wa mazaje rata.